aiko ni. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wannan da yar hamsin ta salewa ce da duk duniya ta rage ta sani hajiya ta salewa. Dali. Illel umani ina mun tsala muku gaisuwa ta. Mun ko amsa. Hajiya salewa mai sama da gindin kanta. Dali. Sai Allah. Insha Allah. Yace kalashi ha gani sadakin musa. Dali. O gwaran gwaji o barabisku o asibiti amanawa. Wanga dan bidiyo idan ba a tura mu wani shi ba. Ya kundare yana wuntsilawa ba sai na isuwa dan kowa sai Dali. to ruwan lemuna a gaban ku ƴan sun nasabar ku kun san yare amma wanda ba ido ba za su gane wannan bidiyo Ba su ganiya, ba su ganiya. amma sai wanda ya gani ya sa abin da nake cewa Insha Allah. to da Allah ruwan lemuna a gaban ku lemunan su a kokon su kokonan ku a lemun su Dali. Yayi mu amsa. wa ina uwa daki na liba ya hau ga kenan ta birnin tawa duniya sai Allah Gaskiya ne. ta duk duniya ta rige ta san ki Dali. kici har gobe ruwa suna maganin dauda Dali. Insha Allah. ga kina han shaki ya min da yakin faso mai adashe da gwamna Ceto. babban turmi shi ga daka Ƙwarai. kanana sai dai kulkuli wallahi Insha Allah. da labarin da sai illela Gani. Allah ya wutsa miki gaisuwa Dali. Na ko gode.